Ma'anan wannan wakan domin mu a rayuwarmu na gure mun ji daɗi domin bature ya zo ya wayar da mu. Muna jin daɗin wannan rayuwa wanda bature shi da kanshi ya zo ya wayar da mu. Shi ya sa muna jin daɗin abin da bature ya kawo mana. Mun iya karatu, an koya mana yadda za mu rubuta, mun iya rubutawa, sa'anin mun iya karantawa. Rayuwa namu na daɗin ya canza, shi ya sa muna jin daɗin abin da bature shi da kanshi ya kawo mana. Jin daɗin mu din kenan kowane shekara haka mukan yi wannan waka ba ma manta abin da bature suka kawo mana ba. To me kuke cewa a cikin wakan dan kuna faɗin me kuke cewa a cikin wakan dan ma'anan kalmomin waƙoƙin da kuke amfani shi a Hausa? Mun gode wa bature abunda shi ya kawo mana jin daɗin mu din kenan, shi ya sa din kenan muna rera wannan waka na farin ciki na jin daɗi abunda bature ya kawo mana. To ya shi wannan sunan kiɗan wannan kiɗan da kuke yin shi? Ya sunan kiɗan wannan tsulun wannan din wannan abunda waɗannan ba magana wannan ne ba, wannan shine ainihin gangan mu kankan yauwa wannan shine kankan tukunya na kasa, sannan wannan kokon nan ba wanda ba roba bane. Ma'anan kenan shi kenan ba ma amfani wannan ainihin wannan din ba ma amfani da wani ganga wanda ya na fata ko gangan ruwa din babu. Sannan muna da yanayi wanda muka yi wakan nan na farin ciki lokacin da Allah ya kawo mana ruwa, sai mu fara din menene wannan wakan muna murna muna farin ciki har zuwa lokacin da za mu yi kakan za ta zo mana. Lokacin kaka ya zo sai mu dan dakata mu ba wasu lokaci su ma su yi su ci gaba da nasu, namu ya kare sai mu ajiye. To na ga yawancin waɗanda kuke waka a yanzu tsofaffi ne, me yasa? Na ga masu yin wakan yanzu yawanci tsofaffi ne masu shekaru da yawa, me yasa ba matasa? Yawa ai mu muna wannan din domin mu nuna wa matasa abinda da iyayenmu suke yi, mu da muke da dan dama muna koya musu ne domin kar su yaya su manta da abinda da kakanni suke yi. Shi ya sa muna yin wannan wasannin ne, mu aje musu tarihi mai kyau domin iyayenmu sun aje mana tarihi wanda ba ma so su ma da kansu ba sa so a yaya amma ta da wannan tarihi.